Taban ma ya ƙare ko dindin ma babu ko ɗaya. Dan Allah ni dai ka taimaka ka kawo saboda ana buƙatan shi sosai. Amma dai wallahi wasu mazan sun yi asara. Ta juya a shaka? Irin wannan tamfatsetsen gida haka. Kai ni wallahi ko auren mai gidan nan ne ma ban huce takaici ba. Amma kuna da gashi ɗan gayo kuma ɗan wanka. Tsalarsa ɗaya kawai mijinta ce ni. Saboda gabaki ɗaya bai iya tsallake maganar wannan jararriyar matar tasa. Kai ka kwanda daɗi ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Sanda zuwa. Dalla daga ganin mutane kin wani zo kina rawar jiki. Da kike kira min waccan 'yar mulkin? Fata nan. Fata nan. Lallai a duniya ba wacce ta rena irin Zara. Sai da muka yi waya da ita kafin na zo. Ba za ta iya faɗa min ba ta gida ba. Ki je ki kawo mana drinks da abinci. Kin wani zo kin tsatsare mutane da ido sai ka ce wata tsohuwar mai. Ai yau ta ce ka ɗaura abinci saboda a restaurant za su je su ci abincinsu. Oh, ikon Allah. Wani sabon babin rashin mutunci aka buɗe a gidan nan. Je ki dafa min mana. Allah ki haƙuri wallahi za ta iya duka na. Ai wallahi. Ko kashe ki za ta yi a gidan nan sai kin je kin girka min abinci ko kuma in kakkarya ki a gurin nan. Banza. Mardiya. Magana nake miki mun shiru. Ina rayuwa da kika dauko kanki. Ba rayuwa ce mai kyau. Ina ilimin ke tafi. Ina tarbiyyar ki. Ina hankalin ke tafi. Ina nutsuwar ke tafi. Mardiya. Ki kyautawa kanki ba. Ni zan wuce. Haka ma za ki ce? Ni kike so in ce maka? Bayan abin da nake ɓoye maka ya Allah ya riga da ya bayyana shi. To me ya rage kuma? Na ji mamaki. Na ji mamaki Mardiya. Da aka ce mu ana ganin ki a gurin mai shago kina zuwa siyan sigari. Ban yadda ba. Amma sai gashi yanzu kin furta min da kanki. Me yasa zaki haka? Ina so in tambaye ki. Amma dan Allah ki gaya min gaskiya. Tun yaushe kika fara wannan ɗabi'ar Mardiya? Zan wuce. Mardiya. Tambayar ki fa nake. Allah sarki. Gaskiya kin cuce ni. Kin ha'ince ni. Baki kyauta min ba Mardiya. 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 Assalamu alaikum. Da za fita me na gaya miki? Ni ce nan kun sa ta kai mana girki don babu dalilin da zai sa mu baro gidanmu mu zo gidan ɗan uwanmu kuma a ce ba za mu ci abinci ba. Ai dama na cin abinci ne ke kawo ku gidan nan. Kalle mu da kyau. Ai ke kin sani da ganin mu ba mu kalar yunwa. Ta ɗin ba ba ki ake. Mai da wukar 'yar gidan masu arziki.
Idan fitsari banza ne, ba za ta yi. Kuma na ga ba a tinkawo da arzikin uba kuma yaya. Tashiwa zaki ki nema wanda zai rinka kare. Ke Zara, in ke fitsararriya ce, ki kuma maimaita abin da kika faɗa a gurin. Inda na ga kiran na tabbatar da musiba sai ya sauka. Kuma daidai nake da zamani. Kin gane ko? Duk rashin kunyanki wallahi a baya na kike. Ke kuma muna nan da ke za mu haɗu. Ƙaddarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka, amana kai wuya yanzu, ka rike in an ka baka, komai naka zai canzo in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Maradiya! Me ina kiran ki kika banza da ni? Kiki ce abu aka samu duniya ya? Kiki ce Maradiya wai ina ɗan jin daɗi. Masha Allah. Kinga yarinya daɗi kike sha. Ya? Ga ɗan madaranki, ga ɗan bitanki da ɗan milo, duk kin haɗa dukkan uku gaba ɗaya. Ga kuma biredin nan ya gasu. Ala biredin nan na yau ne. Dan saman ɗanɗana in ji ko da ɗan ɗumi-ɗumi. San biredi mai ɗumi laushi ne, daɗi ne da shi. Ajiya kika bani ko zaman ki nake yi. Ke me yasa kike butuli ne? Kafin ki bani ai na baki. Kuma kafin ki min ni na miki. Tun fa baki da wayo kike guri na. Tun baki iya sa wando ba in miki wanka in miki komai in gyara ki wato ke yanzu hakin girma ake kin samu abin duniya da ba za ki iya san mun ba kai abin duniya bai yi ba ina ganin ki kamar ana yaban ki sallah zaki kasa alwala Ko ba ki da. amma wannan shayi tare za mu sha shi tunda ki saki shi ina ji ina gani ina matsayin matan ubanki in rike ki tun kina karama in shayar da ke in miki wanka tun baki iya sa wando ba nake rike da ke baki iya sa wando ba baki iya sa riga ba na koya miki ka girma kika zama kika kawo yanzu wato ke kin Ke dan Allah da ka. wuyan ki yayi kwari ba za ki iya bani shayi in sha Ga hanya ina nuna miki kawai tashi ki fitan min daga ɗaki. Har ka duba karfin jini, idanuwa mai soke gani. Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da bakin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Ayar tambaya, ayar tambaya. Goban ka za ta ginu, in kayi mai kyawu, in an hana kanu, abin akwai ciwo. Idan ka duba gaba, to za ka san amma gata. Kina ya mace bai dace ba, hawa kan wata. Kina da ayar tambaya. Ashe ke ce? Ni ce. Hajiya Mardiya kwana biyu. Me kike yi a wannan layin a wannan lokacin? Mashin nake jira. Wai me matsalar ne? Idan kika gani akan hanya sai ki canza hanya. Ko da hira kike da kanwata kina gani na sai ki canza fuska. Ko ba na burge ki ne? Ya yi sagir kenan ba haka bane. At least dai ya kamata a ce ko da minti ɗaya ne kina bani ko da ɗan murmushi ne a fuskar ki. Dan ji daɗi. Babu wata matsala. Ma bai kamata a ce ki ringa min abin da kike min ba. A gani na hakan bai dace ba. Shikenan. Ka je zan yi shawara. Okay. So zan iya samun lokacin ki kafin ki samu abin hawa?
A gaskiya ba dai na riga da na ce ka je zan yi shawara ba, in na shawara zan gaya maka. So shikenan. Dama zan je nan gurin wani abokina ne. Ina ganin hakan ba matsala ba ne. Yaushe za ki shigo gidan nan? Zan iya shigowa da kowane lokaci. Ayar tambaya, batu ake kan aya ba ta zamo banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zaune da na kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai yakin ka bai tafi banza ba. Lallai akwai matsala. Me yake faruwa? Idan ana cin bori, ba a duba bayan shi munobiya. Ina cikin matsala. Shi ne nake tambayar ki. Ke da Nazir fa samu matsala? Ai Nazir, baya yin abin da zai sa mu samu matsala da shi. Kullum matsalar sa ne ce. Baya taɓa yin wannan kuskuren. To menene? Dangin mijina sun hana ni rawan gaban ko yaya ne motsi idan su yana kaina. Wallahi sun fara kai ni bango. Ni yanzu banda faɗowa ki rasa wanda za su hana ki rawan gaban hantsi sai dangin miji. Su ɗin me? Suna da ƙarfin da za su hana ni kwanciyar hankali. Ni kuma kin san ko kaɗan ba na son damuwa. Wallahi sai kin shafa wa idon ki toka. Idan har kina son ki zauna lafiya a gidan mijinki. Domin dangin miji da ke gani ba a iya musu, ko me kai musu ba sa gani. To fa, koyaushe matsalar ki suke hange. Don haka sai kin zama jaruma a gidan mijinki kafin nan za ki samu lafiya. Abin da gaske. Ke da Allah ya kashe ya baki, mijinki na son ki, dan yi ma har da tsoron ki yake, to kuma me ya rage miki? To bara ma na baki wata shawara yadda za ki magance matsalar dangin miji. Ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka, amana kai wuya yanzu, ka rike in an ka baka, komai naka zai canzo, in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Ya danka da wacce yarinya markiya. A wannan aure ne kawai ni magana da yarinya mun rabu na zo zan wuce ka sai ni hada ta kai ne. Dan bai ka rake ni haɗin ka da markiya. Kai, ni ka biye ni kuma a ci kalle ni. Ni kuma da wanda zaka yana wani. Sake mana. Me ka bata? Ina ruwan ka to. Very stupid. Dan iska. Ku kuke lalata yaran mutane? Ina tambayar ka me ka bata idan ban kira hukuma ta yi gaba da kai ba yanzu Allah ya tsina. Me ka bata a jaka? Ina kallon ku. Me ka bata nace? Ba za ka faɗa ba? Ba za ka yi magana ba? Ni kamara? Na mare ka. Ko za ka rama? Nace ko za ka rama? Ka ga ɗanyen kai wanda ya fi naka. Amma duk duniya ba a taɓa samun wanda ya rena mun malamin ka. Amma ba damuwa. In dai ke rena yawo sabo na yawo wata rana za a haɗu. Haka ji komai. Allah ko? To da kira da zaban sun haɗu sai me zai faru? Ni na gaya ma kai wata ran za a za ka ce na gaya ma. Sha. Zo ku dinga lalata yaran mutane. Kuma wallahi ba zai yi. Addarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka, amana kai wuya yanzu,
rage in an ka baka. Nazir, duk matsalolin da suke faruwa wallahi kai ka haifar da su a cikin gidanka. Wala gaske. Kai ne da kai kake ganin haka, amma ni ta bangare na babu wata matsala ni da nake ganin na haifar a cikin gidana. Yawwa. A fahimtar ka kenan. To idan har haka ne makahon so ka nuna mata kenan. Ba wani makahon so. To menene? Assalamu alaikum salam. Allah ya kusa da hakuri na duba ni babu mai sanyi a falon ƙasa shine na je ɗakin hajiya na ɗauko miki. Na ji jiki ya wuce. Na wuni. In an hana kano. Ana gaida kai. Ina yin Abin akwai ciwo. komai sai ka mai da shi abu ne me yasa kake haka? Kana da ayar tambaya. To amma sai ka ce baka taba ganin mace ba dan Allah dan Annabi. Irin wannan kallo. Ko na taba ganin mace wannan mace da kake kallo ai tana da bambanci da sauran wasu mata da yawa. Iraki. Kake ganin ta a matsayin da ai. Tana da matsala da Allah. Ga ruwa zaka sha koko in ba za ka sha bindi kai. Zan sha. Zan sha. Kai duk wani abu da ba abu ba sai ka mai da shi abu ne ban san me ke da mun kan wallahi. Ya muke da gidan haya? Ɗaya kuke. Wa da ƙani. Yanzu dai bari jira ni bari cikin nan. Yau. Me yake faruwa ne da yayanki daga kwana biyu kwata-kwata kamar ba kwa jituwa? Mama, ya kamata ki dinga tsawatar da yawa. Wai so yake yi soyayya da Marjiya. To menene laifin Marjiya? Ba Marjiya kawarki ba, meye laifinta? Mama, wannan yarinyar da kike ganin ta kwata-kwata ba matar aure ba ce. Kawai ita rayuwar kuɗi ne ta sa a gaba. To kin san ba mutumiyar kirki bace, me ya haɗa ki alaka da ita? Mama, a bar kaza a gashin ta kawai. Wannan ba magana bace. In ba yarinyar kirki bane me ya haɗa ki da ita? Kawance fa kuke. Me alakan ki da ita? To kin ga sai ku rabu ke tunda ba ta da kirki. Me take yi wanda bai da daɗi sai ki faɗa mun inji. To na fahimce ki dai akwai wani kulli a ƙasa. Don haka lokacin rabuwarku da ita yayi. Tunda ba mutumiyar kirki bace, kin ga ba zan bari ku yi mu'amala da ita ba. Dole ku rabu aiki. Ko rayuwa ta saka kai hawaye, addarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Wai a ce duk inda mutum ya samu guri sai ya ɗauki kaya ya aje shi ko ta ko ina, ga baiwa an kawo miki. Wallahi sai na yi maganin matan nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa Hajjaju. Hajiya kuma? Suhaila ce ba Hajiyar bace. Hajiya ta fita. Hajjaju mana aike kin ba fa Hajiyar zama Hajja, sani ne wakili. Mutumin baya ciki ne? Na kira wai sabata tafiya. A'a, bai dawo ba. Ni kaina na duba na ga lokacin da yake dawowa yayi, amma har yanzu bai shigo ba. Okay, ina jin to ko ya biya to no jin. Ba matsala. To ni zan koma. Sai an jima. To sai an jima. Batu ake kan aya, ba ta zama banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zo na dina kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai yakin ka bai ta. San me yake damu? A ce kullum a cikin ƙorafi kuke? Aba hali. Ke fa babba ce. Bai kamata a ce tunaninki ya rika zuwa ɗaya da na irin wannan. Haba yaya. Haba dan Allah yaya. Saboda ina babba? Dan ina babba sai in tsaya wannan karamar mara kunya yarinyar tare na ni?
haba don Allah. Haba yaya. Me da me tafi mu? Me za ta nuna mana? Ƙarƙari dai ta ce mana ubanta sanata ne. Yaya kenan. Dama mu ta faɗa. Ta ce in dai akan Zara ne ba kowane yare kake ji ba. Umma asali ta yi? Ko za ta yi mana goron musulunci ne? Saboda haka wallahi ka ja mata kunne. Ka ja mata kunne in ba haka ba idan ta ce duk abin da ta ga dama za ta yi mana. Wato ke ce idan wuyan ki ya isa yanka kenan ko? To ba zan ja kunnan ba. Na ce ba zan ja kunnan ba. Ku zo tun ko da ke gashi ai kun zo sai ku ɗau matakin da za ku ɗauka. Ka hana mu shigowa cikin gidan nan? Ya mu fa ƴan uwanka ne. Ƴan uwanka fa na jini fa. Saboda wata bare ta shigo cikin gidan nan sai ka hana mu zuwa cikin gidan nan? Na ran sa kaina. Na yi duk yanda zan yi rika muku bayani domin ku fahimta amma kun tashi mu tafi. Au tafiya za ku yi? Yaya kun mu ta yi? Kun mu asali ta yi? Koko za ta goranta mana musulunci ne? Yanzu wuyan ki ya kauri rashin kunya ma kike so ki fara min kenan. To kan ku ƙara ganin ku a gidan nan. Kan ƙara ganin ku a gidan ku ce ku. An so what ku cinye gidan da kai da shi. Ku ce ku mun gida. Ni za ku yi zan zo har gidan zan same ki. Na rantsi da Allah zan ga kuma wanda ya daure muku gindi. Dan Allah dan Annabi ka kawo min kayan nan. Wallahi kayan wurina duk sun kare kuma ana bukatan su sosai. Taban ma ya kare ko din ma babu ko daya. Dan Allah ni dai ka taimaka ka kawo saboda ana bukatan shi sosai. Ha ba. Ai ba na jin ka na san za ka kawo. Da wani lokaci? Kai, don Allah ka daina wannan zancen. Kuɗi fa baka da matsala fa. Mana. Shi ke. Allah mai girma da ɗaukaka yau dai ƙarshen tuka-tuka tak ta faru ta ƙare an yi ta an gama. Dama harkan da kike kenan idan an ce ba ko sisi da kin fita sai mu ganki kin dawo kina faffallewa har kina min yanga. Wallahi tsautsayi ne fa. Auto. Lallai tsautsayi ai haka yake. Yau kuma tsautsayin sai ta fada a kanki. Sai kuma na ji na gane yadda tsautsayin take. Ni duk ba dan Allah ki rufa min asiri. Kamar yaya kike so a rufa asiri? Na haba ni da ke kuma kun san abun na kika taso ai. Ba ki da matsala in dai wannan. Ai maganar ɗaya ce maganar 500 1000 kin ga yanzu ta kauta tashi. Sai ki abin da ya kamata. Idan kika yi abin da ya kamata kin ga an wuce gurin. Amma idan muddin baki abin da ya kamata ba kowa ma ya ji. Wa yake a dama mai fura ko mai nono ke za ta shafa sosai ba ni ba. Sannan sharaɗi na ƙarshe ina so in san me ake siya me ake siyarwa domin in san menene percentage ɗina a kasa a raba a yanka a ɗeba kowa ya kwashi nashi. Shi ne zance kenan. Da fatan kin fahimta. In dai din percentage ne kar ki damu. Wasu ma a can banza muke ba su ballantana ke ta gida. Kai ina son ki sani ba na son ƙananan kuɗi ina son manyan dukiya saboda shi harkan nan harka ne na babban harka.
idan kika bani babban harka za ki ga harka, idan kuma kika bani ƙanana to za ki fake gani a ƙwaryan cin tuwon ki gaskiyar magana. Ba zan ɓoye miki ba din ba na wasa da harkan kuɗi. Sai ki da fatan kin gane. Wani ya gyaru, wani ya lalace. Yanzu kina ji abin da nake so da ke, dama magana ce nake so ne a shi. Ina so da Allah duk tashin hankalin nan a daina shi, mu dawo inda muke. Hello? Okay, to a karso mana, shigo mana. Shigo, ina ciki. Ina dining. Okay. Da Allah, kin ga sa ina yarinya nan kirawo take ce ta zo ta hadawa ana sa abinci gashi na shigo. Kaga, ni ba na son ne da kin yake zuwa. Idan auren ta yake sanyi, ya bari sai ta koma gidansu. Zance kuma. Gurin wa yake zuwa zance? Dama baka san zance nake kawo shi ba? Wa alaikum salam. Kai ka kwanda daɗi ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da bakin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa. Wani ya gyaru, wani ya lalace. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Ayar tambaya. Ayar tambaya. Sannu umma. Yawwa sannu. Ina min lafiya lau. Lafiya. Ya kai? Dama wurin shukura nan. To me ya faru ba ta nan? Babu komai, kawai na zo ne akwai maganar da za yi. Wace magana za ku yi? Ha in saƙo ne ki faɗa sai a gaya mata in ta dawo. A tun da ba ta nan kawai bari in je, in ta dawo sai a gaya mata. Ke, zo mana. Menene sunanki ma? Mardiya. A ina ma kuka fara haɗuwa da Shukura? A gidan biki ne. Kin san wace ce ne? Na sani mana mahaifiyar Shukura. To daga yau ba ke ba Shukura. Na yanke alaƙan ku da ita. Sai an jima. Karin sake ganin kafanki a cikin gidan nan na gaya miki. Mutumiyar banza. Duk inda kike sai kin nuna hannun rashin kirki. Babu da'a a tattare da ki. Ai mamakin zuwan ka gidan tsakar ranar nan. Allah gusu ya nema ya tsaye da ni. Ai ya ci a ce na zo tun ɗansu. Ke har zance kake zuwa gidan nan mutum ne. Ba mu. Yanzu dan zan zo zance gidanka sai na sanar da kai. Dakata da Allah, ba dakata da Allah. Ya za in ina da gida na kake zuwa, amma ba za ka san da ni cewar ka fara zuwa zance ba. Wannan wani irin abu ne? Haba. Ikon Allah. Wai na kwance ya fai. Yanzu dan zan zo zance gidanka na sai na sanar da kai cewa zan zo zance gidanka. Na ce maka to wai daya. Ka san wace ce ita? Ko ma wace ce ina ruwanka? Ina son ta. To na yanke alaka babu ita daga yau. Kuma daga yau ma ni kar ka ƙara zuwa gidan nan. Magana ta Allah kenan. In haduwa kake so ni kuma rika haduwa a waje kawai yayi. Ya za a bar ka kana bibiyar mata aure. Ya biyo nan kana da. A matsayina na mai hankali ta mala in baka. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Kuma kaga tafiya ta. Rayuwa ta saka kai hawaye. Addarar ka je ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye. Ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar ka waye. Wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu. Ka rike in an ka baka. Waya ba a kawo min abinci na ba tun ɗazu. Abinci kike jira. To ba a kawo abinci ba yake zo ki lallasa saboda ba a kawo miki abinci ba ya rena hankali. Kin mai da ni bai waki ce? Ko me kike nufi? Haba Mariya, wannan wani irin magana ne kuma? Awo. Dama ki wace irin magana kike tunanin za a yi? Wata ran za a tantance. Sai in zauna ina ta fama muku abinci kuna ci. Sai ka ce kin ga wata abin kanki dai ake ji. In kun kawo a ci, in ba ku kawo ba kowa ya zauna ya huta. Ni dai na sai da zan ci abinci. Zan kewaya in je in nemi abin da zan yi in sa maka ciki na in kwanta in wanke hannuna in zauna in yi shi. Inda ba zaman kowa nake yi. Haka kawai yarinya ki tsaya kina gaya wa mutane magana. Kai?
yanzu ke dan baki da kunya ne kika kudin ne zaki bani shi ne ke jefa min kuɗi maimakon ki bani shi a hannuna dama an da baki kawo ba wallahi shikenan inda kuma ki riga ki wallahi wannan kuɗin ma ni ba zan ma siya wani abinci da shi ba zuwa zan yi ma boye ni ma in tanadan ma kaina dun ba zan iya wahalan banza ba in ɗiba rabi in ci ko kuma in boye ma gaba ɗore ma ki gani ku ɗora shi a nan in ba zuwa kallon gadon lado ne ba dan ki jin gaya miki in ta faman wahala ni ma zan tara in tattala ma kaina wani abu halaka za ta sangarce. Umma me yake faruwa? Tambayar ka nake so ne. Menene alaƙar ki da Mardiya kawai Shukura? Umma wani abun ya faru ne? Tambayar ka nake ba magana wani abu ne ya faru ba me alaƙar ku? Amma Umma me yake faruwa? To duk abin da yake faruwa dai naji a wurin Shukura. Dan haka ba kai ba Mardiya. Na yi bincike yarinyar ba yarinyar arziki ba ce. Akwai wani kullallen al'amari da mu ba mu san shi ba a tattare da ita. Ba kai ba ita na muku iyaka. Amma Umma idan Mardiya ta kasance ba ta da halaye masu kyau ita Shukura ya za ta kasance kenan? Don ƙawarta ce tare na gansu. So bai kamata a ce ki yanke hukunci cikin sauri ba tare da an yi bincike akan ita Mardiya ba. Zargin da nake shine kamar Shukura ce ba ta son alakan mu da Mardiya. Na isa in faɗa maka akan Mardiya ko ban isa ba? Kin isa Umma. To ba kai ba Mardiya. Ka fita daga harkanta. Shikenan Umma. Allah ya sa haka shi ne ta kai. Amin. sannu yanzu ke dan yin wannan ne kai na dauka ma kin tafi da nisa ne Wallahi kanti na je na dan siyo abin da zan ci. da na ga guda ɗaɗɗaya kika siyo ba za ki siyo har da ni ba Ina 1,000 da na baki. to dan kin bani 1,000 shikenan sai kuma ke min gori ina tsiya ina naira 1,000 ke da haka kike ni fa uwarki sai ne ta gaya min haihuwarki ta yi saboda kashinki da fitsarinki ba wanda ban ci ba na rike ta har kika kai wannan lokacin dan kin ban 1,000 banza 1,000 wofi har zaki sa kina min wani kwaranti akan kin bani 1,000 me aka yi tsiya aka yi 1,000 to ba ki jin ga miki wallahi wannan abu sai dai mu raba tare za mu ci din baki sai ki ci shi ke kadai ba wallahi To in gaya miki dai wannan ba za ki ci shi ba. 1,000 da na baki in kin ga dama ki girka in baki ga dama ba kai ki girka. wallahi ƙarya kike kamar an ci an gama da ni ke kin ci sai ki cinye ke kadai a ba sai ka ce wata yar iska ina zan iya aiko wallahi sai dai mu ci tare ko rayuwa ta saka kai hawaye ƙaddarar ka je ka ɗauka duk dare gari za ya waye ka girma abin da kai ka shuka ka tantance kalar ka waye wasu za su kai ka dan su barka amana kai wuya yanzu ka rike in an ka baka wuyanki yayi kauri a wani kokowa kike da maza wallahi kin dalla miki mari. Mari? Ai ka haife ni. Kai ka halicce ni dole ka ce za ka mari. Ai kin sani na isa ne. Kuma ya ta cancanci cewa mamake ki. Mu kai dan Allah yanzu kana nufin sai ka dake ni? Warai kuwa. Kin ga. Zo ki wuce mu. Mu je ina. Kina bata min lokaci. Na ba san halinki. Wato ta ciro mu ta yi kira. Kin sani ina nan na ajiye miki kashi sai ma kin gudu in dai watu ne. Zo mu sa ta kawai. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce, idanuwa kar da su makance, kunnuwa makar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, ayar tambaya, batu ake kan aya, ba ta zamo banza ba, da na sani ka shirya in waka yau daidai ba. Wai gaskiya in tambaye ka mana. Wani munafikin ne ya zo ya same ka ya faɗa maka cewa na yi faɗa da namiji? Wannan ba abin da ya shafi ki.
akwai ruwa na mana, saboda ni dai na a iya sani na san Faruk bai san ka ba, ballanta na in ce shine yazo ya kawo maka gulma. Gane, ina tunanin cewa kenan kin fara soyayya kenan. To sai me? Lallai zaki da ku, ko kuma billahi lazi ki dawoma a cikin gidan mada, wallahi babu fitowa. To kana tunanin idan na isa in kaurace wa kaddara ta har akwai sakacin da zan yi kaddara ta hada ni da kai? Ba komai, amma ina mai tabbatar miki da cewa ki daure ki dakatar da wannan lamarin naki da ke son ki. Wannan kuma kai ta shafa, ni dai na riga da na gaya maka matsala ta. Au, ka san fa ita wannan in dai ba wato ba labari dole za ta mai. Wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu, ka rike in an ka baka, komai naka zai canzo in zuciyarka ce ta baka. Ina yi muku albishir da Dr. Sharu Abba mai bindiga, wanda ya saba ba da magunguna, wanda yake zuwa gari domin ya taimaka wa al'umma da magunguna irin wanda suka shafi shafin jinnu ko kuma aljanu ko maganin maza ko magani na mata ko kuma wani ciwo da aka rasa gane kansa, saboda mutane sukan je asibitoci su ta kashe kuɗi ba tare da an samu biyan bukata ba. Wani lokaci su kuma suna da damar da Allah ya hore musu ilimi na magunguna na Islamic waɗanda suke taimakawa mutane da irin waɗannan magunguna domin su kyautata wa mutane a samu waraka, kuma Allah na ba da lafiya cikin ikon Allah, domin Allah bai halicci dukkanin wata cuta ba sai da ya fara halittar maganinta. Ku bibiyi wannan bawan Allah wato Dr. Sharu Abba mai bindiga a wannan lamba, sannan kuma waɗanda ba a garin nan suke ba ko a wata ƙasar zai tura musu magani a duk inda suke domin taimakawa al'umma da bayan Allah da suke cikin wata lalura a faɗin duniya.